Ba za ku gane nasarar da ƙasashen Yahudu da ƙasar Amurka suka yi a kan ƙasashen Larabawa ba, sai a cikin wannan labari da zan hakaito muku game da abubuwan da yake faruwa a Gaza. Kalmar "send me" da take ta yawo a kafafen sada zumunta daga janarorin ƙasar Amurka, sojojinsu da hukumomin yaƙi na ƙasar, tana da wata ɓoyayyiyar ma'ana da take da alaƙa da ground invasion a cikin ƙasar Iran. Ƙasar Amurka ta ce yau Monday za a fara tattaunawa da rana tsaka tsakaninsu da ƙasar Iran domin kawo ƙarshen wannan yaƙi, bayan dakatar da batun gagarumin farmakin da Amurka ta ce za ta kai, wanda tun bayan yaƙin duniya na biyu ba a taɓa kai farmaki mai girma kamar sa ba. Ismail Bagayi daga ƙasar Iran ya ƙaryata maganar cewa akwai wani zama tsakaninsu da mahukuntan ƙasar Amurka a kan wannan yarjejeniya. Waɗannan su ne abubuwan da za mu tattauna da ku a cikin wannan bidiyo a taƙaice insha Allahu. Abubuwa dai kun ga yadda suke ta tafiya, suna kwan gaba kwan baya, kuma muna ta bibiya ƙeƙe da ƙeƙe domin mu ci gaba da warware zare da abawa, al'umma suna fahimta. Ƙasar Amurka ta riga ta yi nasara a kan ƙasashen musulmi, ƙasashen Larabawa da dukkan wasu ƙasashe a Gabas ta Tsakiya. Yanzu waɗannan ƙasashe sun daina yin wani abu don kare addininsu, sai don kare kawai siyasarsu ta kai da kai, ba ma siyasar al'ummar ƙasarsu ba. Dalilin da ya sa na ce haka, idan aka tashi maganar nuna kishi a kan abin da yake faruwa da ƙasashen Falastinawa, mutane na farko a da a kan gaba gurin nuna damuwa da baƙin ciki da nuna cewa a shirye suke su ba da kowace irin gudunmawa domin a tsamo rayuwar Falastinawa su ne al'ummar musulmai, amma a yanzu ba haka ba ne. Wasu daga cikin ƙasashen da kafirai ne ma ba ma musulmi ba, sun ma fi damuwa, sun ma fi tashi tsaye da nuna cewa sai an dakatar da abin da ake ma Falastinawa. Wasu ma har sacrifice ɗin kansu suke su tafi su shiga tekuna, suka yi ayari guda suna so su je su kawo tallafi a ƙasar Falastinu da dai abubuwa makamantan haka. An riga an binciko dalilin yaƙi a Gabas ta Tsakiya shekara da shekaru da yake cinyewa, yake ta faɗaɗa, ya faɗa waccan ƙasa, ya faɗa waccan ƙasa. Ƙasashe guda biyu ne. Na farko ita ce ƙasar Yahudu, na biyu ita ce ƙasar Amurka. Ƙasar Yahudu tana fakewa da rikici da Falastinawa, tana kai hari, yaƙin da kullum yake baƙanta ma al'ummar duniya rai, ta ƙi kuma dainawa. Idan aka yi magana, kalma ɗaya tilo take amfani da ita, shi ne akwai mayaƙan Hamas da suke ci gaba da kai mata hari, ko kuma suke wani abu da yake janyo ta cikin ƙasar ta yaƙi, ta rusa musu gidaje da asibiti da makarantu da gidajen kwanansu. To a ƙarshe dai an yanke shawara, in dai don ta dalilin wannan ƙungiya ne suke ci gaba da yaƙi a Falastin, ba wani abu bayan haka ba, to a yi sacrifice ɗin ƙungiyar gabaki ɗaya, a yi disarming ɗinta ya zamana babu ita kwata-kwata, a zo a yi sulhu, su janye sojojinsu, a raba ƙasar, wannan su ɗauki 'yancin kansu, wannan su ɗauki 'yancin kansu. Kun ga daga ran da aka yi wannan, me aka yi kenan? An kama bakinsu, an sa mai linzami, an kama hannunsa an ɗaure. Babu wani abu a faɗin duniya da za su ƙara amfani da shi wurin me yaƙar wannan ƙasa ko mamayar ƙasarta. To su kuma duk wani abu da yake kiosk ne, ko kuma wani dalili da zai sa su dakata daga wannan abubuwan da suke a wannan yanki, ba sa buƙatar shi. Gaɓar da ya sa na ce muku an yi nasara a kan musulmi ita ce, yanzu da aka zo kan wannan, dan Allah dan Annabi su waye ya kamata a ce sun shiga gaba-gaba wurin matsawa wannan lamari ya tabbata? Ba ƙasashen musulmi ba ne? Ƙasashen musulmi ne. Amma jama'a kun san cewa a yanzu ƙasashen musulman nan sun ƙi yunƙurowa su mara baya wannan abu ya tabbata, a yi saving ɗin waɗannan mutane da aka ɗauki tsawon shekaru ana alƙunuta a masallatai, Allah ya ba su nasara, Allah ya kare su daga kaza, Allah ya kare su daga kaza. Yanzu ga shi dama ta samu, wasu manyan ƙasashen Turawa sun zo sun tsaya kai da fata, suna so a yi hakan, a yi disarming ɗin Hamas, sannan kuma a zo a yi abin da zai kawo daidaito, a daina wannan yaƙi kwata-kwata tsakaninsu da Falastinawa. Jama'a ya kamata mu ga ƙasashen musulmi a kan gaba-gaba sun yunƙuro, sun yi pushing hard, sun danna sai wannan abu ya tabbata. Hatta ita kanta ƙasar Amurkan, ba ma Yahudun ba, su yi yunƙuri da barazanar yanke dukkan wata irin alaƙa da ita a faɗin duniya idan ba ta matsa wannan abu ya tabbata ba. Wannan shi ne abin da zai saving ɗin al'ummar musulmi. Amma jama'a ina, mutanen nan kwata-kwata ba sa wannan aiki, suna nan suna aikin ƙoƙarin siyan makamai a gurin ita kanta ƙasar Amurkan, da ƙoƙarin yi mata gwaninta, da ƙoƙarin ƙulla kyakkyawar alaƙa da ita, da ƙoƙarin ba su dama su kafa sansanoni, da ƙoƙarin taimaka musu ta yaƙi duk ƙasar da ta zaɓa za ta yaƙa a cikinsu.
Jama'a wannan wace irin al'umma ce? Wato muna cikin wani ruɗani da firgici da ni dai a iya lissafi na da fahimtata Allah ne kaɗai zai iya ƙwatan mu. Don mafi akasarin shuwagabannin da suke jagorantar ƙasashen musulmi wallahi tallahi su ne dalilin rushewar addininmu, su ne dalilin rashin izzanmu. Za ku ga ƙaramar ƙasa wacce ba ta musulmi ba ta tsaya da ƙafafuwanta, duk wani abu da yake muradan ƙasanta ne tana ƙoƙarin kiyayewa. Abin da yake ba muradin ƙasarta ba ne ba za ta yi interfere a cikin shi ba. Yanzu ku duba ƙasashe irin su Spain fa, irin su Italy. A wannan yaƙin ba yadda ƙasar Amurka ba ta yi ba da su ba da sansaninsa a yi amfani da shi gurin a yaƙi ƙasar Iran. Suka ce a tafi haka ba zai yiwu ba. Amma yanzu da sansanin suwa ake amfani, da sansanin ƙasashen Larabawa. Wannan yankin idan ya kama da wuta su waye za su sha wahala? Waɗannan ƙasashen Larabawan. Yau a ce an tare jiragen ƙasan wacce ƙasa an ƙona, jibi a ce an kai hari iya faɗin waccan ƙasa, gata a ce an kashe musu mutane kaza. Kuma duk wa ya ja ma kanshi? Su suka ja ma kanshi. Wannan dalilin ne yasa na ce ƙasar Amurka ta riga ta yi nasara akan ƙasashen al'ummar musulmi, ta riga ta yi nasara akan ƙasashen Larabawa. Irin wannan salon da waɗannan ƙasashe suka ɗauka, in dai a irin wannan tsarin za su ci gaba da tafiya na yin sami'ina wa ɗana ga wacce ita ce ummul aba'isin dukkan wata fitina da suke ciki, to har abadan abada in dai kana jira ka ga nasara daga ɓangaren al'ummar musulmi ne, kana da gagarumin aiki a gabanka. A wannan ɓangaren kenan. Sai kuma batun zama da aka yi yunƙuri da shugaban ƙasar Amurka ya ce za a yi yau Litinin a ƙasar Oman da ƙasar Iran, wanda ya ce ƙasar Iran ce ta nemi a yi wannan zama, wanda shi ne dalilin da ya sa ya dakata da kai wannan hari. Bayan ƙasar Oman, bayan ƙasar Iran akwai irin su Saudi Arabia, akwai irin su Kuwait da dai sauran ƙasashe da ake kai ma farmaki. Sai ga shi Ismail Bagayi ya fito ya ƙaryata wannan magana, ya ce a yanzu haka babu wata magana ta tattaunawa tsakaninsu da ƙasar Amurka. Kwata-kwata babu. A inda ma za a yi zaman ba ma a sani ba. Jama'a kun san in za a yi irin wannan zama za ku ji an ce delegate ɗin ƙasar Iran sun hau jirgi sun tafi ƙasa kaza, su ma ƙasar Amurka an ware da wane da wane su ne za su wakilci ƙasar Amurka, za a je a yi wannan zaman domin a ci gaba da gano bakin zaren a kai da za a warware wannan lamari. Shugaban ƙasar Amurka dai ya faɗi cewa za a yi zaman yau, an tambaye shi wace ƙasa ce bai faɗi ba. Wane time ne ya ce da rana, amma dai ƙasa da suwa za a zauna ba labari. To yanzu dai mu kanmu da muka zo muna kawo muku wannan rahoto, mun kawo muku ɓangaren Ismail Bagayi, wanda ya ƙaryata wannan magana ta shugaban ƙasar Amurka Donald Trump, ya ce wannan zama dai ba su san a inda za a yi shi ba, kuma babu wani takamaimai a ce zaman ma akwai shi a tsakaninsu da ƙasar Amurka, babu wannan maganar. Wanda hakan yake nuna cewa a ƙasar Amurka ita ce dai bisa dalilai da aka muka rinka kawo muku na abin da ya sa ta ja da baya a wannan yaƙi, ta koma ta ja da baya. Saboda haka akwai dai dalili na yin retreat baya ga hujjoji da muka muku da dalilai, akwai kuma abubuwan da za ku iya ji sun bayyana babu zato babu tsammani akan wannan ceasefire ɗin da zai iya faruwa for next abin da zai iya biyo baya. Saboda yanzu haka dai za a iya cewa ana zaman ɗarɗar, ana zaman ko ta kwana, ana zaman ci gaba da jira a ga me zai faru. Musamman wani jirgi drones MQ-9 Rafale drones da ƙasar Iran ta ƙara harbowa da hallau yau a Strait of Hormuz, wanda kun san wannan drone ɗin dai drone ne ake amfani da shi na ɗaukan bayanan sirri da wasu abubuwa. To in kuka ga wannan drones ɗin yana surveillance ɗin guri, akwai abubuwan da yake so zai ɗauka, ba a san me dai suke ƙulla ba da sauransu, ko ma menene yana nan a gaba zai bayyana. Wannan shi ne. Masu bibiyan kafafen sada zumunta za su ga wata kalma tana ta yawo daga sansanin sojojin ƙasar Amurka, wato ana rubuta send me. Wato wannan kalmar masu sharhi da fashin baƙi akan siyasar duniya sun yi bayani a kanta. Wannan kalmar tana da ma'ana mai ɗauke da cewa sojojin ƙasar Amurka fa already duk wani shiri da ya kamata a ce sun shirya tsaf domin yin ground invasion a cikin ƙasar Iran. Ground invasion yana da alaƙa da wannan dai ɓurɓushin hari da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya ce zai kai, wanda tun bayan yaƙin duniya karo na biyu ba a ƙara kai farmaki mai girma kamar sa, kuma farmaki yana da girma. Da alamun aka yi lugudan wuta za kuma a tura sojoji ta ƙasa waɗanda za su je su yi wani ayyuka da ake buƙata a yi a cikin ƙasar Iran, musamman lalata dukkan cibiyoyin nuclear facilities ɗin ƙasar Iran, musamman ɗaya daga cikin facilities da aka ƙara ganowa wato Pickett's Mountain, wanda aka ce mafi akasari ƙasar Iran ta kwashe ilahirin uranium ɗinta ta mai da shi Pickett's Mountain, wanda aka ce Pickett's Mountain yana da zurfin mita kusan 350.
duk duniya babu wani bunker buster da zai iya kaiwa wannan guri, wanda aƙalla aka ce gabaki ɗaya fa abin da bunker buster yake iya digging idan aka harba shi bai wuce mita 100 ba. Kun ga akwai tazarar mitoci masu tsagwaron tsabar yawa a ƙarƙashin wannan guri. Yanzu dai maganar a ce ta ƙarfi za a ƙwace uranium ko za a ƙwace shi da hannu abu ne na mission impossible. Saboda haka dole sai dai idan kana so kai haka, ka zo ka ci ƙasar Iran da yaƙi, sannan kuma ka shiga cikin wannan underground nuclear facility ka ɗibi wannan uranium ɗin. Kun ga wannan lamari ba abu ne mai yiwuwa ba. Ƙasar Amurka farko-farkon wannan yaƙin ta ɗan taɓa jarabawa, ba ta ji da daɗi ba lokacin da ta fake da ƙaryar cewa wai an harbo pilot ɗinta ya faɗa cikin ƙasar Iran. Za su shiga su je su ceto wannan pilot ɗin, suka tashi jiragen yaƙi kala daban-daban, suka afka cikin ƙasar Iran, suka nufi ɗaya daga cikin nuclear facility ɗin ƙasar Iran, wanda a wannan lokaci rahoto ya nuna inda ake magana pilot ɗin ya ɓace daban, inda ake magana sun tafi cewa sun je ɗauko pilot daban, wanda a wannan lokaci da kuka ga sun yi asarar jiragen yaƙi, C-130 ne, su Black Hawk ne, F-35 ne, jiragen yaƙi ne masu mugun tsada a wannan lokaci. Ƙasar Amurka aka bambame su suka ƙone ƙormas, da ƙyar suka sha da rayuwarsu. Amma daga baya ƙasar Amurka ta shirya labari na ƙarya, ta ce a wannan lokaci wai waɗannan jirage wai matsala suka samu ta tashi, da ba su tashi ba shine nan suka sa aka kawo musu reinforcement na wasu jiragen, bayan sun kwashe dakarunsu suka bambame waɗannan jirage da kansu. Zala na ba ku ta ƙarya ba. Wanda a wannan lokaci fa jaraba shigowa suka shiga ko za su iya mission na shiga a ɗauki nuclear facilities uranium a cikin wannan ƙasa. Abu da ya gagara. To yanzu da ake rubuta kalmar send me I am ready ɗin nan na sojojin ƙasar Amurka, wato irin a wannan farmaki da ake cewa za a shirya, shi ne ake tunanin ai yanzu an ba wa sojojin ƙasar Amurka wani horo na musamman da za a yi amfani da su wurin shiga cikin ƙasar Iran, a je Peak House Mountain, a je a ɗebo uranium. Na ce wannan shi ake kira ƙuna baƙin wake kenan. Ai ina tabbatar muku da wannan dai hari na shugaban ƙasar Amurka ya tabbata, da duniya ta shaida abin mamaki da al'ajabin da ba taɓa gani ba a kan sojojin ƙasar Amurka. Dan dama tuntuni sojojin ƙasar Iran suke cewa duk ran da aka kuskura aka turo wani mutum da matsayin soja zai yi grand invasion da a cikin ƙasar Iran, sai sun tura shi jahannama, daga nan ba zai koma ba sai ya zarce jahannama. Na ce to lallai mutanen nan ko da tabbas za su ga abubuwan da ba daidai ba. Yanzu haka da suke ta rubuta waɗannan kalmomin a shafukansu irin Twitter da sauran gurare da Truth Social, ana posting haka ga su nan, wai su irin da are ready. Na ce to why not, if they are ready ko ku tura su mana a jaraba a ga yaya lamarin zai kasance. Kun ga ta irin waɗannan hanyoyin ne ma za su samu su kakkama wasu a cikinsu kenan. Dan a kwanaki lokacin da ran ƙasar Iran ya ɓaci, a lokacin da suke ta kai wannan retaliation ɗin a sansanin sojojin ƙasar Amurka a wannan hari na kwanaki 13 nan da suka kai, akwai wani janar ɗin ƙasar Iran da ya ba da shawara ya ce fa suna ganin anya ma ba za su mamaye wani sansanin sojin ƙasar Amurka ba a gabas ta tsakiya, su faɗa kawai su kamo sojojin ciki gaba ɗaya su kawo cikin ƙasar Iran. Na ce to yana ɗaya daga cikin dalilan da ya sa a wannan lokaci ƙasar Iran Amurka ta fara rarrage sojoji a wannan sansanoni. A yanzu haka labarin da nake samu, sansanoni guda 2 a gabas ta tsakiya, ɗaya a Iraki, ɗaya a ƙasar Kuwait, ƙasar Amurka na tunanin yadda za ta relocating ɗin inda suke, saboda suna ɗaya daga cikin waɗanda suke da kusanci da ƙasar Iran, kuma mafi akasarin hare-haren Iran sun fi ƙarfi a waɗannan sansanoni. Da asara mafi girma da za ku ga ana yi suna shafan waɗannan sansanoni. Na ce to idan irin wannan me ake cewa bonus ɗin ya tabbata na cewa a turo mun nan mu zo mu yi kundin bala mu shiga, mu je mu ɗauko tataccen uranium a cikin ƙasar Amurka ya tabbata, to a lokacin ina jin ƙasar Amurka za ta ƙara dama lissafin da sai dai a mata menene, a mata jaje, domin ina tabbatar muku da ina jin ƙila gaɓar ɗaukan fassan ce ta kusa faɗa musu, tunda dai tun suna jaraba abu na hikima da dabara ta hankali da za su iya nasara, nan ma ba ta yi nasarar ba, ina kuma ga sun tafka wannan kuskure. Saboda haka wannan kalmar send me ɗin I'm ready muna nan muna addu'a ta tabbata. Shugaban ƙasar Amurka ya ƙara duba wannan lamari na sojojin nan masu cewa sun shirya a tura su cikin ƙasar Iran su je su kwaso tataccen uranium. Muna fata irin wannan kundin bala ta tabbata, domin a lokacin ne za su tantance irin horo da suka ba wa sojojinsu da ikirari da suke cewa su ne number 1 military a duniya. Za mu ƙara shaidawa mu tabbatar da haka idan fa abin ya faru. Tunda kun ga sun je Venezuela a dare ɗaya sun kamo shugaban ƙasa
nan kuma sai mu ga menene zai faru da su idan suka samu suka tsallaka wannan iyaka. To jama'a wannan shine a taƙaice, ba zan tsawaita ba, ku biyo mu a bidiyo na gaba. Wassalamu alaikum.